Assalamu alaikum. Taimama. Taimama ita ce tsarkin ƙasa yayin da mutum ya rasa ruwa wanda zai alwala da shi. Dalilan da ke sa a yi taimama shi ne rashin ruwa, rashin iya amfani da ruwa saboda uzuri na rashin lafiya. Hikimar da ta sa aka shar'anta taimama, sauƙaƙawa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cutuwa yayin amfani da ruwa. Farillan taimama: niyyar a zuciya, shafar fuska, shafar tafukan hannu, jerantawa. Yanda ake yin taimama: za ka ce bismillah, ka samu ƙasa ko rairayi, ka dafa ƙasa da tafukan hannunka kamar haka, ka kakkaɓe hannunka saboda dutse, sai ka shafa hannunka, wato ka shafa fuskarka ko'ina da ko'ina na jikin fuskarka, sai ka shafa hannunka na dama da tafin hannunka na hagu ciki da waje, sai ka shafa tafin hannunka na hagu da ainihin damanka ciki da waje, sai ka yi addu'a da kake yi yayin da ka gama ainihin alwala. Abin da ke ɓata taimama: duk abin da ke ɓata alwala shi ne ke ɓata taimama. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbashi.